Yadda za ka samu LCM na number cikin sauƙi, maybe yanzu muna da 1/3 plus 2/5. So yanzu idan za ka samu LCM na 3 and 5, maimakon ka tsaya kana tunani kawai ka samu ka ajiye nambobinka a gefe. Kana da 3 a nan ɓarin, can ɓarin kana da 3, to ka ɗauko 3 ɗinka tukunna sai ka ce to 3 a tara da 3 kanta, kaga kana da 6. To solution ɗinka na shidan ka ƙara cewa 6 a tara da 3 kana da 9. Ƙara cewa 9 ɗin nan 9 kenan a tara da 3 kana da 12. To 12 ɗin nan 12 kenan a tara da 3 kana da 15. To tunda ka samu kaman guda 4 sai ka koma kuma kan 5 ita ma. Kana samun number da ya daidai da wata daga cikin waɗannan to shikenan ita ce LCM ɗinka. To yanzu sai ka ce 5 a tara, 5 a tara da 5 kana da 10. 10 ɗin nan 10 kenan a tara da 5 kana da 15. Kun ga muna da 15 a nan ma muna da 15. Kun ga kenan LCM ɗinmu wannan muke kira da turanci lowest common multiple daidai yake da 15. Sai ka dawo ka ce to 15 ɗinka a ƙasa sai ka ajiye ta sai ka ce to 3 a cikin 15 ta shiga sau nawa? Ta shiga sau 5. Ta shiga sau 5, 5 sau 1 kaga kana da 5. Sai ka ce a tara 5 cikin 15 ta shiga sau 3, 3 sau 2 kaga kana da 6. Kaga nan daidai yake da 11/15 ko kuma mu ce 11 ko mu ce 11 a raba ta gida 15. Na gode sosai. Wannan Huzaifa ya Huzaif Wudil TV ne. Domin subscribe sai ku yi subscribing, ku yi subscribe ku tura wa 'yan uwa da abokai.